Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ina maso ya so ni sadi sakata da wala da biri jiwa da sakata da riya. Asiga YouTube channel namu mi suna Rama TV ko an sai mara like. Hai, ke mo kasiya ni? Eh? Han sai ya kuwa TV ki sai Rama TV. Bai kenan ku hinga ya kuwa TV. Ko nan na mara like. Sai ga yunwa tana ji. Yunwa ne. Ku wala asiga a anta ya mana like. A anta subscribe. Amma kuma an sai mana garawa mu dikin nan. Ai mana like. Muna godiya fatan alheri domin kallon shirye-shiryen mu da mun dora shi sai ka ji likulilin kulilin ya shiga koya naki sai ayanta ya kallo ya ku a TV ta ku ci ta ku ci tamu ne dan Yarabawa namu ne mai mai da wando namu ne ai ya kuwa namu ne ai ya kai ne.